ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون ألم تر كيف ضرب الله شمبكا لورا إذن يد أبنجي تعالى يبقى مثلا ودون مثالين مسمن شكا القرآن كلمة طيبة wannan misali shine kalma mai kyau kalma daddada ita ce la ilaha illallah wato kalmar la ilaha illallah wa kullu kalimatin hasana da kuma dukkan dangin wata kalma kyakkyawa ka tasbiha kamar subhanallah wa tahmida kamar alhamdulillah wal istighfar kamar yin istighfari wat tauba kamar tuba wat da'wa kamar addu'a ko kuma da'awa kiran mutane zuwa ga tafarkin gaskiya duk wannan ana kiran yashi a matsayin kalma kyakkyawa kalma daddada alam tara kayfa daraba Allahu mathalan shin baka lura da irin yadda Allah ya buga misalin kalimatan tayyiba kalma wadda take daddada ka shajaratin tayyiba ai misalin ta kamar bishiya ce daddada asluha thabit wadda shishikenta yake cikin kasa ko jijiyoyinta ke cikin kasa sun kafu wa farquha fis sama sannan kuma to reshenta ya riga ya daga sama ya tafi tu'ti ukulaha kullahinin tana bayar da ƴaƴanta da ake ci kullahinin a kowane lokaci bi izin rabbiha da iznin ubangiji ay bi iradatihi da iradarsa da nufinsa kazalika kalimatul iman irin yadda ko ga wannan bishiya to haka kalmar imani take sabitatun fi qalbil mu'min tabbatacciya ce a cikin zuciyar mu'mini wa amaluhu yas'adu ila sama aikin sa kuma yana cirata ya tafi zuwa ga sama wa yanaluhu barakatuhu wa thawabuhu albarka wannan aiki da sakamakon aikin mu'minin zai same shi kulla wakatin a kowane lokaci irin yadda waccan bishiya take bayar da da a kowane lokaci ina fata an fahimta wato anan gurin an buga misalin bishiya wadda take daddada da kalma daddada bishiya wadda take daddada shine shishikinta zai kasa ya shiga cikin kasa sosai ta yadda ko da an yi iska baya iya toge ta ba wai dan kasa ko bishiyar da sai wayoyinta da jijiyoyinta ba sa shiga cikin tsakiyar kasa sai dai su bige ta ko su yi dama ko su yi hagu to irin wannan idan iska ta wuce ƙarfi sai ga ya toge ta gaba daya amma wadda take daddada jijiyar za ta yi kasa asalinta zai kasa shishikinta zai kasa da zurfi ta yadda ko iska ya zo ba zai iya tuke ta ka gani shine asluha thabitun tabbace ki cikin kasa farquha reshen ta fa yi sama to dukkan bishiyar da reshen ta yi sama da yawa dan da take fitarwa ya fi amfani sama da wanda yake kasa amma duk wanda reshen ta suka yi kasa da yawa dan baya yin amfani don kafin ya kai lokacin nuna masu wucewa sun kai masa farmaki kafin a ci gajiyarsa sannan akwai wani datti da ciyayi duk zai shafi wannan dan sai kasa yin amfani to amma idan yana sama da yawa ko da akwai wani datti da kazanta a gindin bishiyar ba ta dan da ke saman can sama baya tasirantuwa amma idan akwai kazanta da datti a gindin bishiya idan wannan wato reshe yana kusa da kasa dan da ta yi komin nunarsa komin kyansa yana tasirantuwa da wannan dattin na kasa shine cewa farquha fis sama tu'ti ukulaha kullahinin bi izni rabbiha wato ainihin wannan bishiya tana bayar da ƴaƴanta a kowane lokaci da iznin ubangiji to wannan wata irin bishiya ce Allah ke buga misali da ita dabino ko hadisi ya tabbata cikin bukhari daga abdullahi dan umar yace kunna inda rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mun kasance a wurin manzon Allah fa qala akhbiruni bi shajaratin tushbihu aw kan rajulul muslim la yatahatu warquha wala tu'ti ukulaha kullahin abdullahi dan umar yace muna wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ke cewa ko bani labarin wata bishiya wadda misalin ta kamar misalin dan adam musulmi wanda yake nagari misalin wannan bishiya haka dan adam musulmi yake manzo Allah ke cewa ganyenta baya faduwa kasa sannan bata kaza yayi kirga mazaya ababan da wannan bishiya ta yi fice da shi
wace bishiya ce yace sannan tana bayar da danta a kowane lokaci bi izinin rabbika da izinin ubangiji subhanahu wa ta'ala qala ibn umar abdullahi dan umar yace fa waqa'a fi nafsi annaha an-nakla sai ya tarsu cikin zuciya ta cewa wannan bishiya ita ce dabino wa ra'aytu abubakar wa umar la yatakallamani amma sai naga abubakar da umar sun yi shiru su yi zance ba su ce komai ba fakarihtu an atakallam ni ma sai naga bai dace in yi magana ba ga manya ba su ce komai ga mahaifina ga kuma babban sahabin manzon Allah duk sun yi shiru to me yana wani karam ba ni cewa sai na faɗa yace sai ne shiru ban ce komai falan malam ya kulo sai an yayin da sahabbai suka shiru ba su ce komai ba qala rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manzon Allah tsira da amincin Allah sa fata gare shi da yalan gidansa sai ce hiya nakhlat wannan ita ce dabino falan ma qumna lokacin da muka tashi daga wurin qultu li umar yace sai na faɗa wa mahaifina umar ya abatahu wallahi laqad kana waqa'a fi nafsi annaha nakhla wallahi ya tsarsu cikin zuciyata lokacin da manzon Allah ya magana nan dama nayi tunanin cewa dabino ake nufi fa kala sai umar ce ma manaka an takallam ya hana kake magana kala lam arakum takallamuna ban ga kuna magana ba duka kun yi shiru fa karihtu an atakallam aw aqula shay'a sai daga bai dace in yi magana ko in ce wani abu kala umar dan khattabi ce la anta kuna qulta ha ahabbu ilayya min kaza wa kaza yace wallahi ka faɗo wannan kalmar a gaban manzon Allah a ce dana ya ci babu hamayya ya fi kaunatuwa a wuri na sama da kaza da kaza da kaza ya kirga wajen sa'a kaga wannan hadisi da ke cikin Bukhari wato yana nuna wannan bishiya da ake buga misali da ita ce mai bishiyar dabino kaga tabbas wato sai wata dabino tana yin kasa ne sannan kuma reshen sai na mai sama wa faruha fis sama can sama tuti kullu haqqin lahinin bi izni rabbiha to bi yake nabi da tuti kullu haqqin lahinin bi izni rabbiha wannan na nufin dabino na yaya ko wace shekara abinda wannan ke nufi a dabino nau'i ne kuma a ko a kwanakin shekara gaba ɗaya za ka samu in wannan nau'i bai yaya ba to lokacin wancan na yi in wannan baya yi wancan yi na yi in wancan baya yi wancan yi na yi har shekara ta zagayo ana cin gajiyar dabino shine tuje kula kullu yinin bi izin rabbi saboda nau'i na dabino lokacin da zai zama kakar wannan lokacin kuma kakar wancan ta kare wancan kuma tashi ta fara ta wancan na kare ta wancan na farawa shine tuje kula kullu yinin biyan rabbi wadansu masu tafsiri suka ce a tuti uku la hakulla hin biyan rabbi hay dan dai ka tsanko dabino din yana aje to ya zama maka abinci a kowane lokaci in kaga dama ka ci ranar da ka tsanko in kaga dama bayan sati daya in kaga dama bayan mota daya in kaga dama bayan shekara yana nan tuti uku la hakulla hin biyan rabbi wadansu suka ce abinda ake nufi duk abinda zaka yi ta ci wata ɗaya wata biyu wata uku sai ka ji ya gimshe ka amma dabino inda zaka yi ta ci har zuwa ga shekara ba zaka ji ya gimshe ka ba nan take zai zama abinci nan take ya zama kayan marmari kuma yana dauke da sinadari na maganin cutuka da dama ko gina jikin dan adam shi dabino kila shi ne sirrin da yasa manzala sassan yake fara taurin dabino ya sa wa yaron ruwan a baki idan an haifi sabon jariri kuma Aisha take cewa za a yi wata biyu a wani hadisin ma tace wata uku a gidan manzan Allah ba ko garwashi dai ba a hura ba na wuta ba a girki yace bamu da komai illal aswadani tace bamu da komai sai abu guda biyu shine alma'u wat tamr ruwa da dabino wata biyu a gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam to ku duk abin da kai wata biyu yanzu kana ci ko ka za da wainar ko ce sai ka gaji ta amma dabino fa shine tuti kullu haqqul hinin bi izni rabbih ma'ana misalin na bishiyar dabino ce sai aka bugawa dan adam musulmi wannan misalin irin yadda bishiyar dabino take haka dan adam yake asluha sabit wato aqida kenan ta tabbata a zuciya yadda ba abinda zai tuge ta irin yadda iska ba ya tuge ita ce dabino wa farquha fis sama tasirin aqidar ya bayyana cikin gabbai akan harshe akan hannu akan kafa ba a faɗin magana sai ta alkhairi ba a bayarwa ko a karba da hannu sai abin da yake alkhairi ba a takawa da kafa a je wani wuri sai wani wuri da alkhairi shine farqu hafin sama ke tuti uku la hakulla hin bi izni rabbiha mun mu ne ko bayan aiki yau gobe huta jibi ga ta huta kullun a cikin me yake aikin alkhairi kullun a cikin kamsa salawat na yake ba a cewa yau an dauki hutun sallah ko an zo wuce ne ba za a yi sallah ba ko an zo hutun shekara ba za a yi sallah ba a kullun ana ciki shine tuti uku la hakulla hin بإذن ربها كذلك يضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون كمان هكذا أبنجي تعالى كيف يبقى مثالي كمتاني كوسا دوكي وعزي كوسا دوكي إذنها
sai ko misalin da kalmar wa mathalu kalimatin khabithatin ka shajaratin khabithatin tusat min fawqil ardi ma laha min qarar يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويذل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء ومثل كلمة خبيثة أمام سال كلمة ودتك من بنا هي كلمة الكفر وتو كلمة كافر كنن سان كلمة دادا أنت كلمة شهادة نن كلمة من بنا كما كلمة كافر كنن أي كل ما دل على الكفر من الكلام دكا أبن دينون كافر كوبل ريما الله تكن دنك ينزنتك ونسين كلمة خبيثة misalin ta ka shajaratin khabitha kamar bishiya ce wanda take marar kyau mummunar bishiya hiyal hamdal wadanda suka ce ita ce wato bishiyar guna guna wani dangi ne na ƴaƴan duma dake fitowa daga kasa an fahimta ko mai tsananin daci kwarai da gaske ujtusat min fawqil ardi wanda aka tuge ta bata shiga can cikin kasa ba ma'ana sai wayoyin ta sama sun suke idan ka kama bincike ta ko tuge ta daga cikin kasa abu ne mai sauki malaha min qarar ba ta da matabbaci cikin kasa ay mustaqarrun wa thabatun ba ta da wurin tabbata ba ta da tabbaci kazalika kalimatul kufri to kamar haka kalman kafirci take la thabata laha wala far' wala baraka wato ba ta da tabbatuwa a cikin zuciyar mai ita sannan ba ta da reshe irin wanda ake gani mai tasiri ba ta da albarka wa fil haqiqa tasmiyatuha shajara majazun wala ce a hakikanin gaskiya sanya wa irin wannan da suna ma bishiya ba ai ba ta tabbata ba a matsayin bishiya kawai majazi ne li'anna shajarata ma lahu saqun domin abin da ake nufi da shajara shine duk abin da yake da kore a kasa wanda yake da itacen da zai dasu cikin kasa amma guna ko ba ta da itace bai dasuwa wannan fa yayi wannan zance ne in mun fassara shajaratul khabisa cewa alhanzala din ake nufi wanda ba wani hadisi da ya tabbatar da cewa hanzala ake nufi magana ce cikin maganganun malamai waɗanda suka ce a dukkan wata bishiya wadda take ba ta da alheri ba ta da inuwa ga ta da kaya ga ta ba ta da yaya to kaga wannan ai shajaratul khabisa ne ba ta da wani amfani kenan sai malai yace amma ita wannan guna wato bata zama bishiya bale anna shajarata malahu saq domin akan ce da ashjara bishiya ga abin da yake da itace ko kore cikin kasa ko sanda da take da cikin kasa wannan jam akan ce annajam mala saqalhu dangin duma wanda yake shi ba dagawa yake sama yayin sanda ba a'a bin kasa yake yi yado kamar duma kamar kankana kamar kabewa waɗannan kaga suna yake cewa annajam shine Allah ce wannan jam wa shajaru yasjudan was samaa rafaha wa wada al-mizan bi khilaf an-nakhla sabanin an-nakhla laha uruk tana da jijiyoyi wa saq tana da sanda وفروع تنا درسة ولذلك شبهت كلمة الإيمان بها دهك سيأك كمن تكلم الإيماني ده إتا واتو إتا سير دبينو فالتصديق عروقها قسك تكلم الإيماني ده شيني جيجيو ين والقول ساقها فتي زنتي نقسك ده فرت كلمة شهادة ده زنتي ده كما كلمة مين نقسك سوني واتو سندر والعمل فروعها واتو أين شين أيكي كما شيني رسا يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا الله لا تبتد دا وأن سكي إيماني بالقول الثابت دزنتي تبتدتي هي كلمة التوحيد كلمة التوحيد كنن في الحياة الدنيا أنا سكي لعي والدنيا فلا يزالون على دينهم باسا قشي واءكان الدين سو إذا فتتني قودة أني ما أفتنس أرازنا دسو قودة كسا قودة دولي يأمنون فيها من الأسر والقتل وغير ذلك so da zasu amuntu a sanadiyar riko da wannan kalma min al-asari daga aribace su a matsayin fursunonin yaki wal qatl ko kisa wa gairi zalika da sauran dangin wani al'amura makamancin haka mimma ya'simuhu al-islam cikin irin abin da musulunci ke tsarewa mutum idan ya furta kalmar shahada wa fil akhirah sannan Allah zai tabbatar da mutane da wannan daddadan zance a ranar lahira ay fil qabri cikin kabari lamma yas'aluhum al-malakan lokacin da mala'iku guda biyu zasu tambayi mutum an rabbihim dangane da ubangijinsu wa dinihim da addinansu wa nabiyihim da annabinsu fa yujibuna bis-sawab
sai mutane su bada ansa ta gaskiya kamar fi hadisi shaykhain kamar yadda yake tabbata cikin hadisin Bukhari da Muslim. Ya tabbata kan cikin hadisin al-Imam al-Bukhari hadisin da aka karbo daga Bara ibn Azib yace manzon Allah ce al-muslimu idza su'ila fil qabri musulmi idan an masa tambaya cikin kabari man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna muhammadar rasulullah zai bada shaida cewa ba abin bauta da gaskiya sai Allah kuma annabi Muhammad manzon Allah ne fa zalika qawluhu yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah kaga fassara daga wakin manzon Allah manzon Allah ce to wannan shi ake nufi da yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti Allah zai tabbatar da mu'mine ta hanyar tabbataccen zance fil hayati dunya anan gidan dunya wa fil akhirah da kuma lahira kaga tabbataccen zance shine me kalmar shahada anan gidan dunya mutane sun furta kuma suna aiki da ita a kabari kuma a tambaye mutum ya bada ansa akai bayan ga wannan akwai hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri Allah shi kare da gare shi yace shahidtu ma rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam jinazatan na halacci wata janaza ni da manzon Allah wani mamaci ya mutu za a binne shi sai manzon Allah yace ya ayyuhan nasu inna hadhihi al-ummata tubtala fi quburiha yace ya ku mutane wannan al'umma sai an ba ta jarrabawa a cikin kabari ma'ana kowanne daya cikin daidaikun wannan al'umma tun daga shugabanni har mabiya tun daga mai kudi har mai sarauta har talakan da baya da komai mace ko namiji sai an tambaye su cikin kaburburan su kowanne mutum dukkan matsayin mutum ya kamata ya tuna wannan idan kai mai mulki ne za a ji abin da kake kai ba wanda zai maka kara cikin insecurity da suke kare ka ko cikin fadawa da suke maka fadanci ko cikin barori da suke binka idan kai mai wadaci ne ko in kai dan danki ne ko in kai shehi ne ba muridin da zai maka kara cewa abin ne ku tsawon minti biyar ya fito in an jima kai kadai za a nasa a fito manzala ce fa idzal insanu dufina idan an binne mutum fa tafarraqa anhu ashabuhu yan uwansa duk suka tafi suka dare kowa ya kama gabansa ja'ahu malakun sai wani mala'ika ya zo masa bi yadihi mitraqun ga wata katuwar guduma a hannunsa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un fa aqa'adahu sai ya zaunar da shi kana yace da shi ma taqulu fi hadha ar-rajul me kake cewa game da wannan mutum manzon Allah kenan me kake cewa game da shi shine shugabanka imaminka mai jagoranka fa in kana mu'minan in mutum ya zama mu'mini qala ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu in mutum ya zama mu'mini abinda zai fada kenan fa yaqulu sai mala'ika ya ce da shi sadaqta kai gaskiya thumma yuftahu lahu babun ila an-nari sai a bude masa wata kofa zululum har ya hango wuta fa yaqulu sai mala'ikan ya ce da shi hadha kana manziluka law kafarta bi rabbik kaga gidanka can da floatin ka gidan wuta inda ka kafirce wa ubangiji can gashi can a nuna mutum kuma ya hango ya gani kada ka tambaya ya zai ya gani al'amuran ne na gaibu yadda manzon Allah ya faɗa dole a sallama masa dan sama jannati yace ya je duniyar wata ya dawo ya faɗa duk aka yadda ma'ana manzon Allah kuma ya faɗa ba za a gaskata shi ba an gane ko yace wannan shine matsayinka inda ka kafirce fa amma idza amanta amma ya idza amanta amma kuma yanzu da kai imani fa haza manziluka ya ziga matsayin naka nan fa yuftahu lahu babun ila aljanna sai a bude masa wata kofa zuwa gidan aljanna fa yuridu an yanhada ilayhi dan adam da gaggawa yake sai yan kula zai tashi tafi zai tashi kenan wai zai shiga gidansa aljanna saboda an bude masa an nuno masa matigin abin ya yan kula zai tashi fa yaqulu lahu sai mala'ika ya ce uskun haba dan da ka tama da ya hakuri ya kike gaggawa wa yufsahu lahu fi qabrihi sai a yalwata mutun kabarin sa a fadada shi ta yadda zai ta watayawa a ciki mutane sun nassan saka a ramin da bai kai dani dai ba amma sai a fara da maka shi mutum yayi ta wata yawa wa in kana kafiran amma in mutum ya zama kafiri aw munafikan ko munafiki mai imanin baka amma kafirci a zuci a baki ram ram ana san Allah da manzon sa a zuci kuma ba a kaunar Allah ba a kaunar manzon sa a baki ram ram ana tare da manzon Allah amma a zuciyar ba ruwanta da manzon Allah a baki ram ram ana san dokokin Allah amma a zuci ba a san dokar Allah ba a san shari'ar sa ba a san qur'ani ko hadisi sai abin da zuciya ta girba ta rayawa mutum munafiki munafikai kenan to a irin wannan ya kula da husai mala'ika ce da shi ba ta kula fi hadar rajul me zaka ce game da wannan mutum wato manzon Allah fa ya kula duk yadda munafiki ya haddace kalmar shahada a tambanta zai fa ya kula sai ka ji ce la adri wallahi ban san ba me zan faɗa sami'tu an-nasa yaquluna shay'an
naji mutane suna faɗin wani abu ni ma sai na faɗa fa yaqulu la daraitu wala talaitu wala hadaitu wallahi ban san me zan faɗa ba wallahi ban taba karanta wani littafin shari'a ba wallahi ni ban taba ma sanin ina hanyar shari'a take ko fa ganiya nake cikin duhu summa yuftahu lahu babun ilal janna sai a bude ya mutum kofar aljanna yayin da aka ga kasa cin wannan jaraba fa yaqulu sai malaika ce haza manziluka law amanta bi rabbika kaga gidanka canda a ce kai imani na gari da ce ka rike dokokin Allah fa amma iz kafarta bihi amma tun da ka kafarce wa ubangiji fa inna Allah azza wa jalla abdalaka bihi hada to Allah ya musanya maka daga wancan gidan zuwa wannan wa yuftahu lahu babun ilal nar sai an nuna masa a bude kofa zuwa ga wuta thumma yuqmi'uhu qam'atan bil mitraki sannan ya dake shi wani irin duka da guduma yasma'uha khalqul lahi kulluhum ghayru saqalidi duk halittun Allah tumaki da raguna da kaji da awaki da waye duk sai sun ji wannan dukan ghayru saqalidi mutun da aljanna kai ba za su ji ba amma qalan duka har kwarkwatar dake hamatar talaka sai ta ji bunsulin dake dore gidanka sai ya ji dukkan halittu sai sun ji in ji manzon Allah ghayru saqalidi mutun da aljanna kai ba za su ji azaban kabari ba wasa bace azaban kabari fa qala ba'd alqawmi sai wani sashi na sahabbai da suka ji wannan zance sai suka ce ya rasulullah ma ahadun yaqumu alayhi malakun fi yadihi mitraqun illa habila ko habala ko habila inda zalika habila inda zalika suka ce haba manzon Allah ai duk yadda mutun ya haddace kalmar shahada wallahi da ya ga malaikan nan da guduma kila sai ya manta inda sahabbai suka ce haka fa qala rasulullah sai manzon Allah ya ce a yuthabbitu llahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati ad-dunya wa fil akhirah Allah zai tabbatar da waɗanda suka yi imani da tabbataccen zance a duniya da kuma lahira. Kun ga wannan hadisi shi ma ya ƙara fassara mana me? Ai. Kun ga wannan shine salaf tafsiri da ake cewa at-tafsiru salaf. Tafsiri na salaf wanda babu ra'ayi a ciki. Babu kisoshi. Ka kawo aya sai ka kulla dangantakar tsakaninta da hadisan manzon Allah cikin Bukhari ko Muslim ko sahih littafin sunna. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito shi cikin musnad ɗinsa haka Ibn Jarir Tabari a cikin littafinsa na tafsiri. Da sauran waɗansu da littafan tafsiri an gane ko hadisi ne kuma wanda yake ingantacce sai Allah ce wa yudhillullahu adh-dhalimin amma Allah zai batar da azzalimai ko da sun rike kalmar shahadan a ranar za a mantar da su ita wa yaf'alullahu ma yasha Allah yana aikata duk abin da ya ga dama ne ya ubangiji ta'ala ka samu cikin wanda za su tabbata akan wannan kalma kar ka samu cikin wanda za a mantar da su wannan kalma ka samu cikin waɗanda za su aminta daga azaban kabari kar ka samu cikin waɗanda za a yi musu azaban kabari dukkan mu gaba ɗaya talakawa mu da shugabannin mu da mazan mu da matan mu abinda muka bada zama daidai Allah shi ba mu lada wanda muka yi kuskure Allah shi ya fi mana nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi a yau ba za mu samu damar ansa tambayoyi ba saboda waɗansu muhimman jawabai da ya kamata a ce mun ribaci ɗan wannan takaitaccen lokaci ko mintunan da ba ma fatan su wuce goma wajen isar da su ga al'umma. Abu na farko wato duk kun ji ta kafofin watsa labarai cewa akwai taro da za a yi gobe wanda kungiyar sufaye ko kuma wani kwamiti na haɗin gwiwa tsakanin mabiya ɗariƙar Tijjaniya da mabiya ɗariƙa ta Ƙadiriyya za su yi dangane da aiwatar da shari'ar musulunci a jihar Kano a gobe. To fassarori da dama ta hanyar rediyo mai jini sun yaɗu a cikin gari kowa da irin yadda yake ganin abun. To amma tun da an ce taro ne wanda za a yi duk da waɗanda za su yi sun bayyana kansu a matsayin sufaye amma kuma sun danganta abin da shari'ar musulunci, abin da za mu yi fata shi ne taron ya kasance an yi shi ɗin bisa ga tsari na shari'ar musulunci, kuma muna fatan shi taron ya zanto alheri ga ita kanta shari'ar musulunci ɗin. Amma banda wannan akwai zantuka daban-daban na manufar yin taron ko dalilin da ya sa za a yi shi wanda mutane suke tattaunawa a wurarensu kuma kowa da irin inda yake samun labari. Muna da tsohon labari da daɗe wanda muka san cewa akwai wani yunkuri da ake yi daga Abuja na yaya za a yi a raba kan musulmi musamman ganin cewa ba
ba a taba yin wani yanayi ba a wannan kasa da ya kusanto da musulmi tare da bambancin kungiyoyi ko ɗariƙunsu su yi imanin neman haƙƙinsu da ya shafi su musulmin gaba ɗaya a Najeriyance na shari'ar musulunci irin wannan lokaci. An yi rikicin kafancan musulmi ba su haɗu ba gaba ɗaya sun nemi haƙƙi da jinin ƴan uwansu. An yi rikicin tafawa ɓalewa, an yi rikicin shagamu, an yi rikici a Lagos na ɗaya da na biyu, an yi rikici a birnin Gwari da Kaduna, an yi rikici a tafawa ɓalewa. Dukkan waɗannan rikita-rikita an kashe musulmi masu tarin yawa, sawa'un waɗanda suke ƴan ɗariƙa ne ko ƴan izala ne ko ma ƴan baro. Amma dukkan ƙungiyoyin musulmi ba su taɓa haɗuwa su dunƙule su turu ba su ce suna neman jinin ƴan uwansu ko diya. Ba a taɓa yin da wani abu da ya zo wa da al'ummar musulmi alkhairi ba wanda zai tabbatar da ƙarfin musulmin na su ga cewa dukkansu suna da buƙatarsa irin wannan zuwa na shari'ar musulunci. An samu ɗaiɗaiku ɓata gari a kowane ɓangare. To amma dai waɗanda ba ɓata garin ba su suka fi yawa. To wannan tasa sai maƙiya shari'ar musulunci ko maƙiya musulmin kansu suka ga cewa ya za su yi a ruguza dan wannan kusantan juna da musulmi suka yi wanda ya ba su nasarori mai tarin yawa kuma yake ci gaba da ba su nasarori a fagen shari'ar musulunci a wannan ƙasa. To sai aka tsaro ta daga Abuja cewa duk yadda za a yi a samar da wata sabuwar ƙungiya saɓanin ƙungiyoyin da aka saba ji al'ummar musulmi na haɗuwa ƙarƙashinsu. Suka ce mashahuran ƙungiyoyi manya guda biyu ne, Jama'atu Nasrul Islam da kuma Council of Ulama. An saba ana taruwa ƙarƙashin wannan ƙungiyoyi domin su ne ƙungiyoyin da akwai wakilci ko yaya daga sauran ɓangarori. To in dai suna nan yadda suke, duk da cewa yawancinsu mushen gizaka ne, kin mutu kina baiwa yara tsoro, to amma dai ba za su rasa wani tasiri da suke da shi ba. A wargaza aniyar musulmi sai aka ce to a samar da wata sabuwar ƙungiya wadda ba Council of Ulama ba, ba kuma Jama'atu Nasrul Islam ba, kuma a kafa waɗansu sababbin mutane da za a ba su mukamai wanda dama an san ba su da mukami na azo a gani cikin Jama'atu Nasrul Islam ko Council of Ulama su ga an ɗaukake su don wannan, kuma su samu marawa da tallafawa da goyon bayan gwamnatin tarayya. Sai a kafa wannan kwamiti tun kusan shekara ɗaya da ta wuce ko wani abu makamancin haka, kuma aka ɗauki mutane daga kowane ɓangarori. Waɗansu sun san leburancin da aka ba su, sun san takardar da suka yi sainin akan ta na kungiyar raba kan musulmi, amma saboda abin da za su samu na duniya suka karɓa kuɗi da kujerun Makka da na Umara. Waɗansu kuma wanda su suka fiyawa muna kyautata musu zaton ba su san da wannan ba, kuma ba su fuskanci ramin da aka dosa ba, suka shiga cikin gayyar ake tafiya da su. Ina fatan kun fahimta da kyau. To don haka aka fi kungiyar a ƙasa, kuma ake so a sama mata rinja ko ina, wanda aka ba shugaban na ƙasa mun san shi, shi ma ya san mun san shi. An je Sokoto kwanan nan don tabbatar da irin wannan manufa, yanzu kuma za a zo Kano. Sun san takardar da suka yi sainin a kanta na kungiyar raba kan musulmi, amma saboda abin da za su samu na duniya suka karɓa kuɗi da kujerun Makka da na Umara. Waɗansu kuma wanda su suka fiyawa muna kyautata musu zaton ba su san da wannan ba, kuma ba su fuskanci ramin da aka dosa ba, suka shiga cikin gayyar ake tafiya da su. Ina fatan kun fahimta da kyau. To don haka aka kafa ƙungiyar a ƙasa, kuma ake so a sama mata rinjaye a ko'ina, wanda aka ba shugaban na ƙasa mun san shi, shi ma ya san mun san shi. An je Sokoto kwanan nan don tabbatar da irin wannan manufa, yanzu kuma za a zo Kano don tabbatar da irin wannan manufa. Akwai irin wannan zaton yana nan a ƙasa.